wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Muna tattaunawa akan abin da ko abubuwan da suke sa a sha azumi. Abin da ya zo cikin Alƙur'ani mai girma shine duk wanda yake da larura ta rashin lafiya to zai sha azumi. Kamar yadda Alƙur'ani ya ce, man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda yake bai da lafiya to zai sha azumi. Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Haka kuma waɗanda suke shan wahala saboda tsufa. Kaga rashin lafiya akwai, tsufa akwai, sa'annan tafiya. Man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Matafiyi shi ma yana da uzuri zai sha. To waɗannan guda uku, rashin lafiya, tafiya, tsufa, waɗannan su ne asali a shan azumi. Amma sai aka haɗa su da mace mai haihuwa da mace mai shayarwa. To daga cikin abin da malamai suka ce, rashin lafiya wani irin nau'in rashin lafiya ne zai sa a sha azumi. Sai da ce rashin lafiyan da shi mai azumin shi zai wa kansa ainihin wato ƙiyasi. Babu wani iyaka. Duk rashin lafiya an samu daga cikin magabata wanda ƙaya ta soke shi ya sha azumi, aka ce me ya same shi? Ai ƙaya ce ta soke shi. Kaga wannan uzuri ne, ya nuna babin me cewa babu wani limit, babu wani iyaka da aka yi komai kankantar rashin lafiya. Kawai an ce maridan, wanda yake bai da lafiya zai sha azumi. To amma zancen da ya fi tsayawa shine wa an tasumu khairul lakum. Kalmar wa an tasumu khairul lakum din nan ta ƙayyade wannan itlaqin. Saboda me ta ƙayyade shi? Saboda yin azumi cikin watan Ramadana darajarsa ba kamar na mai ramawa ba. Saboda idan cutarka ba ta kai ka sha azumi ba, za ka iya riƙe cutarka kai azuminka. Domin me? Saboda ka samu an tasumu khairul lakum din nan. Yanzu ba da lafiya, dan ciwon kai nake yi, saboda haka ba zan sha azumi ba. In ka sha ba wanda sai ce ka karya. Amma dai abin da ya fi kai za ka yi kanka hisabi. Wannan ciwon zan iya managing ɗinsa har zuwa a sha ruwa ba matsala. Shi kenan kana da dama kai azumi. Idan cuta ta kai dole sai an sha, kai kuma kace sai ka yi azumi, to anan kuma laifi kake da shi. Kaga anan an raba abin mai, an yi balancing ɗin abu. Da haka ana son marar lafiya idan dai bai da lafiya ba zai iya ba, to ya ajiye azuminsa sai ya sha daga baya. Matafiyi shi ma tafiya ta halal, in dai sunan inda ya je sunansa baƙo, wannan shi ne ƙiyasin shi ma, ba sai an yi maganar kilomita kaza kaza ba. Inda idan ya je zai ce zan koma gida. Kaga nan al'ada ce take tahdidi. Al'adatu muhakkama. Akwai ka'ida ta malam fiqh suka ce ita al'ada tana ba da hukunci. Saboda haka anan idan aka yi maganan ala safar al-musafir, man huwa al-musafir, wane ne na matafiyi, to sai mu koma al'adar mutumin da ya je garin da bai da kowa, kuma wannan garin ba garinsu ba ne. Idan rigarsa ta yage sai dai ko ya saya ko ya bara. Ba zai ce bari in je gidan wani ko gidan dan uwa ko gidana na zauna. To wannan sunansa ne, ko gidan dan uwansa ne, in dai ba garinsu ba ne, sunansa ba garinsu ba. Saboda haka matafiyi ne, duk inda ya je in ya samu dama zai yi. Amma ita ma wannan ka'idan nan ta wadda aka yi wa marar lafiya tana nan akan matafiyi. Musamman yanzu an samu ci gaba a tafiye-tafiyenmu. Asali shine matafiyi ba zai yi azumi ba. Amma wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ku yi azumin a cikin Ramadana ya fi alkhairi, inda kun san ladan da za a samu a cikin Ramadana. Da haka kai matafiyi sai ka duba, zan je Abuja, jirgi zan hau karfe 8:15. Zan sauka Abuja 9:15. Menene matsala a ciki? Kawai zan je Abuja da jirgi sai na sha azumi. Kaga a lokacin jikinka zai nuna, jikinka ne zai baka zan iya ko ba zan iya ba. Akwai mushaqqa ko babu mushaqqa. An yadda asalinka mubah ya halatta ka sha. Amma kai kuma kai wa kanka hisabin wa anta sumu khairul lakum din nan, kai zamanto kaya azumin da ka san ba zai wahal da kai ba. Tafiyar da komai nisa, tafiya ce a jirgin ƙasa da AC
talabijin baka san ma ana tafiyar ba sai kai azumin ka. Wa anta sumu khairul lakum. Tafiya ce a jirgin sama sai kai azumin ka. A'a tafiya wani ƙauye za a tafi. Ƙauyen da za a tafi nan wala Allah wannan ƙauyen akwai wahala ba hanya. Za a yi jijjiga, za a yi tsalle, to ko tafiyar bata kai wancan ba. To a nan abin da za ka yi shine sai ka ajiye azumin saboda kada ka sha wahala. Duk abin da yake akwai mushaqqa babu taklif a cikinsa. Duk abin da ba za a iya ba la taklifa fi ma la yustata. Haka ɗan uwa azumi ga kai wanda yake mai matafiyi shi ma wannan zaɓin ka ne. Kyan tafiyar, sauƙin hanyar, sauƙin abin hawan wannan ne zai nuna maka cewa za ka iya azumi ko ba za ka iya azumi ba. Don haka a nan ma za ka ga mutane da yawa suna sakaci a wannan babin. Sai ka ga azumi ana azumin Ramadana amma suna ta cin abinci kuma la'alla tafiyar tasa bata kai ta kawo ba. Ba maganar wai mu ba ko ya halatta ake magana ba. Maganan wanne ne ya fi alkhairi, yin azumin ko rashin yin azumi. Kuma kar ka ɗauki hadisin da ake maganan waɗanda suka ƙi yin azumi, wanda aka ce waɗanda suka ƙi yin azumi sun tafi da lada, sun fi masu azumi lada. Waɗannan a yanayin tafiyar su irin ta da su akwai mushaqqa, wadda wannan mushaqqar ta sanya su ba za su iya ma aiki ba. Waɗanda ba sa azumin sai suka yi aikin. Amma kai yanzu tafiyar da za ka yi misalin da na buga a jirgin sama za ka yi ko a mota mai AC wadda babu wani gajiya, babu wani abin da zai hana ka yin abin da mara azumin zai yi. To kuma don me za ka sha azumi? Amma dai kana da dama ka sha, in ka sha ba wanda zai ce maka ka yi laifi. Amma dai al-afdalu abin da ya fi shi ne ka yi azumin nan tunda abin da ya sa aka rangwanta maka azumi illar cewa ka ajiye azumi shine yuridullahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah ya nassanta a cikin aya cewa sauki ake sama maka, ba tsananta maka ake so a yi ba. To tunda nan kuma azumin babu tsanani a cikinsa, kaga ashe wa anta sumu tana nan tana aiki kenan a wajenta. Haka yin haka daga cikin kuma wanda aka ce su ajiye azumi shine tsofaffi. Tsoho tukub wadda idan ya azumi zai cutu. To wannan shi ma ya ajiye azuminsa kuma ya ciyar. Su waɗancan guda biyu da mai marar lafiya da mai tafiya idan sun yi azumi iddatun min ayyamin ukhra. Su waɗannan za su rama min ayyamin ukhra. Amma wannan da ya sha tsoho shi tun da dama su wannan ai ba a warkewa. Wata cuta ce da ba a warkewa sai ta kai mutum kabari. To shi menene a kansa? Allah ce fidiyatu ta'ami miskin ko fidiyatun ta'amu miskin ko fidiyatu ta'ami masakin. Ma'ana ya fidiya ya banshi kansa ya ciyar da ainihin wato miskinai wanda zai ba su miskinai zai ba wa miskinai sa'i guda na abinci. Wanda in ya ba su wannan ko kuma ya ciyar da miƙatan mutum wanda abincin da zai ciyar da babba a dafa shi plate guda a bayar ko mudu biyu a bayar ɗanye. Waɗannan idan ya samu wannan to in ya yi wannan shi ne kafara shi wannan dattijo. Haka idan ana da tsoho ko tsohuwa a gida shi kenan sai a kira almajiri a sa masa kwano da an sha ruwa ya zo ya ɗauka. Wannan kwanon shi ne ciyarwa wannan tsohuwar. Idan an yi wannan insha Allahu tsohon nan ya riga ya gama abin da zai yi, ya biya abin da ke kansa na uzuri cewa ya ciyar, a ciyar da mutum ɗaya a bakin kowane tsoho. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.